Assalamu alaikum. Yan uwa da abokanai, ni ne Haji KB wanda aka fi sani Haji KB Arewa Show TV. Duk sana'a da kake yi, duk aikin da kake yi, kar kai wasa da shi. Ka dinga girmama shi, ka gode wa Allah kuma ka dinga addu'a akai. Sai Allah ya kara baka saha. Ni ma aski ne, kuma I love my handwork. Ina son aiki na sosai kuma yana burge ni. Na je kasuwa, na yi sayayya akan kayan aiki na. Abu kamar haka. Aje na siyo wannan clipper ce, clipper mai kyau, wanda clipper wanda yake sabbin yayi domin bana son chicas a zuwa da customers dina. Ina son na dinga ba customers dina abubuwa best of my best, wanda zai dinga kwanta musu da hankali, wanda yake duk aski na yi maka sai ka zo da abokinka, sai ka karo min mutane. Shi yasa na je kasuwa na yi sayayya. So na yi sayayya kayan aiki. Ganisu, wow, wannan shine receipt din wannan. Ka gan shi, kai wannan clipper, amma wannan tana da kyau sosai fa. Golden chi, golden clipper, golden tana aiki sosai kuma sabbin yayi ne wanda aka fito da su ba da cimawa ba. Gaskiya wannan clipper tana da kyau sosai. Wow, I love this. Kar ku bari a baku labari, ku zo shagon Haji KB, yana bada best of best aiki mai kyau yake yi. Idan kana Aliru ka ce baka san shagon Haji KB ba, to me kai ina zaka je kai aski? Haji KB mutum ne wanda yake yana aski, idan kuma kanka yana da amo sani, yana da kuraje irin su makero, irin wasu pimples haka, yana baso magani kuma yana wanke kai, yana haskakawa kuma komai.